Baka san hadarin da yake. Wai ba ta wallahi bane. Ba shi bane. Ba shauri ka bace jin nan hanya ta bace ma a dajin nan. Ka bace jin nan. To ji ke. Ban ci kaɗan malami tsila ba kenan. Aljani duk waye shi, duk waye aljani wallahi tallahi mahaifina na maganin shi. Kuma ni kaɗai ne a wurin shi saboda bai riga ba zai koyi da shi ba saboda Allah. To yanzu ya ce je ɗauko zuciyar ruhil ajab. Wannan aljani ke mun bayanin haɗarin shi ba. Wannan daji na haɗu da haɗarurruka kala-kala daga kaga mutum ba kai sai mutum ba gangan jiki ba komai haka je kanka sai kaga wannan na'urar tsuntsun sama mai feshin wuta wannan yaron da na haɗu da shi ya kai shekara 25 da rasuwa saboda Allah ba wanda ni ma jarumi ne ya za haka ta faru ban ɗauko da baba ya bani na lura ban amfani da ita bane. Allah abinda uba ya gaya wa ɗansa in yi biyayya shi ke kuma wannan ruhin ajab ɗin na ɗauko ni zan amfana da shi ba.
Thank you.